Yo, it's me, Ali G, and I'm signed Samani Baba. This how we do it. Yeah, take your message from Samani Baba. Yeah, okay. Alizi da samani papa zamu saro wai ta kasa aso ta radio ta karo yayya tayi mama ya tafi tamkar karo mama ya to 100% wasu ko zero to kin sa ai sa'ada ta dittai da banda yan mata dukkanin su young ladies ta wuce su tai rata to class na fi na mallan ka gane manfata duk a duniya ai ke ce sarauniyar mata s baba ya rude ya shige cikin sanki to su taimaka ki tallafa ki bashi kaunar ki a rayuwar sa kin ga sa ai yanzu bai da tamkar ki zo binnan azurfa da baki sa a hannunki kab da kab da rai har ma